da a ce babu wata aya ko hadisi kawai musamman maza na Hausawa da matan Hausawa su kalli tarihin soyayyar Hausawa za su gane cewa mata ba sa son mara kwashewa. Tarihin soyayyar Hausawa ko da a tatsuniya za ka ga idan ana karanta tatsuniya abinda za ka ga mata ana nuna maza a cikin tatsuniyar sai ka ga an nuna wani sarki ya nuna in an samu wani jarumi wanda ya gagari wani dodo ko ya kashe wani dodo ko wanda ya nuna wata zalaka za a bashi rabin gari sarki zai bashi yarsa. Me ake nunawa kenan ana buƙatar wanda yake da kai wanda bai da kwashewa. Ita mace tana buƙatar akwai lokacin da ba ta son yin magana da baki so take kawai ta yi ishara da gangar jikinta to kuma namiji ya gane wannan abin. Akwai lokacin da ba ta son yin ishara da gangar jikin abinda take bukata da kayanta take bukata ta yi kamar yadda aka samu a cikin magabata Lausu dan Sa'ad ya kasance idan yana da bukatar kusantar iyalinsa kawai in ya ce a ɗauko min kaya iri kaza kayan da zai ce a ɗauko masa aka ɗauko kayan su sun san yana da bukatar wanci kalar kayan kawai da zai ce a ɗauko masa da kaya kaza zan bacci ba cewa zai wance nake nema ko ka a kalar kaya iri kaza da sun ɗauki wannan kayan to an san abin da yake bukata. To ita ma in tana da bukatar irin wannan ta zo ta yi magana mijinta a cikin jama'a ta yi magana amma mijinta ya gane abin da take da shi da abin da take nema ba tare da wanda ba shi ba ya gane shine mai kwashewa. To ba sa son namijin da baya kwashewa ai ta masa ishara ba zai gane ba ai ta faɗa ba zai gane ba ai ta nuni ba zai gane ba. Mata ba sa son wannan so take ta zama akwai wani yare wanda daga ita sai shi suke iya gane wannan yaren. Duk gidan da yake akwai wannan za a ga matar akwai jin daɗin zama tsakaninsu. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.